Abin da yake sa ranakun EDD ki yake bambanta idan aka miki scanning na farko, na biyu ko na uku ko kuma fiye da haka ma, saboda scanning yana amfani da girman yaro ne. Idan yaron ki babba ne, yana da girma, zai iya nuna yaron ki ya fi shekarun shi girma. Misali in kina 20 weeks ne amma yaron ki yana da girma, scanning zai iya nunawa maybe yaron ki is 21 ko 22 weeks. Kin ga zai rage miki EDD ki kenan. Idan kuma yaron ki ƙarami ne, zai iya nunawa yana 19 or 18 weeks bayan asali 20 weeks. So the most accurate date da zaki amfani da, wanda yawanci baya wuce wannan around wannan satuttukan, a ƙara sati 2 ko kuma a rage, shine ki amfani da last menstrual period ɗinki, wato ranan farko na al'adanki na ƙarshe da kika yi kafin watan da kika ɗau ciki. Zaki ga ko scan in ne ma in aka miki, ranakun da za a baki zai na yawo tsakanin waɗannan ranan farko na al'adanki na ƙarshe. Walau ma ya faɗa akan wannan rana ko kuma a ƙara kwana 1 ko 2. Amma in kina neman asali ranar EDD ki, kawai ki amfani da ranan farko na al'adanki ta ƙarshe kafin watan da kika ɗau ciki. Shine zai baki most accurate.